Barkanmu da wannan lokaci masu kallo da sauraronmu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci tare da ɗan Sokoto wanda aka fi sani da Tambuwal, wato ciyaman na ƙungiyar damben jihar Katsina gabaki ɗaya, kuma ciyaman na Dambe Association. Malam Muhammad, barka da wannan lokaci. Barka Dalilin da ya sa muka kira ka, akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so mu maka, ko kuma mu ce muke son ka faɗakar da mutane akan ko kuma dangane da wasu maganganu da ɗan Liti ya yi a game da kai da kuma ƙungiyar dambe baki ɗaya. Watakan a cikin maganganun shi akwai wasu maganganu da ya yi waɗanda har yanzu suna ta yawo a zukatan mutane. Ya yi maganganu cewa dambe asara ce, tattalin arzikin dambe ya faɗi, kusan a ce wahala ake ta yi a dambe saɓanin kai abin da kake faɗi. So shi muna so mu sani menene gaskiyar abin, shin shi ke da gaskiya akan maganganun nan, koko maganar da yake faɗi cewa gaskiya ne? To, assalamu alaikum. Yan kallo, dama ina neman wannan lokaci da wannan rana da za ku zo ku same ni domin maganganun da shi ciyaman ɗali ya ta yi akan ni da kuma dambe generally. Na daidai ni na ji daɗi because ina son challenge. Ɗan Liti ya gayyace ni, ya neme ni in zo Kano, kuma ina son in tabbatar ma ciyaman Ɗan Liti in Allah ya kai mu ranar Monday, ɗan Sokoto yana Kano. Ka tara duk wani mai YouTube, duk wani mai son shi san menene dambe, shi a baka ansa tambayar da kai. Kuma na ɗai ina son in bambanta muku abinda aka ce mu faɗuwa da riba a cikin sana'ar dambe. Sannan na biyu, cikin maganganun da Ɗan Liti ya ce na karanci mas. Ni ba mas ne karanta, ni accountant ne karanta. Ni chartered accountant ne by profession. Kuma wanda duk a chartered professional accountant ya san abin da aka ce ma economy. Mu determination ɗinmu na economy ne. So dambe kaɗan ne daga cikin abin da nika iya amfani da shi don in yi magana. Ni ina ƙalubalantar ka, kuma ina tabbatar maka challenge inda ka kira ni in to mu yi, na shirya, ina nan tahe. Duk wanda ka son ya san wani abu game da dambe, game da menene dambe, menene kuma yan kallo suka contributing, sannan menene yan dambe ka yi, shin gaskiya ne dambe akwai mahita ko haɗuwa ake, na yi alkawari ranar Monday zan zo Kano in same ka mu buga da ni da kai. Yallaɓai ya faɗi cewa asara ake kwata-kwata. Shin da kake ikirarin zuwa Kano, ka tanaji hujjojin da zaka kare kanka? Komi ban iya ce muku. Idan ana samu, idan ana hasara, ina son a yi hypothetical analysis on Katsina. Ya faɗi cewa kana da ilimi na boko da na arabi da kuma wayewa, amma a harkar dambe kai ɗan kallo ne. So batun cewa ana faɗuwa, kai kanka ka san cewa faɗuwa ake yi ba riba ba. Ƙarfin hali kake yi, kana ƙoƙari amma mutane ba sa gani. Ya wannan abu yake? Wannan bani ba da wannan ansa sai Kano. Amma abinda nika son ka gane, duk wanda ya iske jami'a taka shekara da shekaru, ya kwaro daga firamare har ya zama sakandare, har ya zo ya challenge wannan jami'a, an shi martabar jami'a mai suwa tashi, ya wuce a ce bai san abin da shi. Yallaɓai, akwai wata tambaya a cikin hirar da aka yi da Ɗan Liti, shi bai ba da amsar ta ba, amma ba mu sani ba ko za ka iya bayar da amsar ta. An mashi tambaya cewa ana ta sa gasussuka a Katsina, ana ta sa gasa, kana sa makudan kuɗi 500,000, mota 300,000, ka ba ɗan dambe guda 150,000, 200,000, dambe ɗaya ka sa 250,000, 300. Amma a bayanin shi an tambaye shi cewa ya ce tattalin arziki ya kare, amma kai kana sa waɗannan makudan kuɗi. Sai ya ce cewa wai wahala kake yi, amma shi ya ki bayyana dalilin da ya sa shi bai sanya wannan. Ni ma shi na sa nake professional accountant. Wannan ansa mu haɗu da kai Kano ranar Monday. Ita ma? Because duk wanda ka dambe, ko mai kallon dambe, ko ɗan dambe, ko mai shugabancin dambe, ranar Monday zai gane wane ne Tambuwal. Zai san matsaya ta da wanda ka sha'awar shi zo shi yi, da wanda ka ganin wani abu ya tare mai, da wanda ka tunanin ana cewa a towa an shi, da wanda ka ganin abu kowa ka son a yi mai ranar Monday. Insha Allah ni da Ɗan Liti da ni da kai. Ɗan Liti ya yi wata magana kuma. A cikin maganganun shi yawa gare su, ya yi magana cewa akwai waɗanda suke samun shi akan cewa ya zo Katsina ma ya yi dambe. Wasu suna cewa ana samun naira miliyan 3, miliyan 4, batun cewa ba a samu ko wasu abubuwa ba gaskiya bane ba. Ya zo Katsina ya yi dambe.
Shin ya wannan al'amari yake? sai Kano. Ita ma sai Kano. Ita ma sai Kano, wanda dukka ganin wani abu ai wannan magana da za a ita ce final of the final. So yallaɓai ya still ɗan liti ya taɓo wata magana kuma. Ya kawo magana iya ƙoƙarin da kake na gurin haɗa kawunan shugabannin gidan dambe da kuma hanyar da za a kawo ci gaba. Ya yaba maka ta nan gefen, amma ya nuna cewa wannan ci gaban ba zai taɓa yiwuwa ba saboda tattalin arziki ya kare. Shin akwai mafita? Wannan ilmance wannan magana. To a matsayinka wanda ya karanci chartered accounting, akwai wata mafita da kake da ita akan wannan? Insha Allah muna da mahita. Ai abin da ya hana mahita shine sorai. In yanzu za mu yi maganin sorai, to mu yi maganin mafita. Don haka mafita ga wannan abin da ya faɗi ina goyon bayan shi ne ba. Amma gyaran wannan matsala sai Kano. Profesa Charter, shugaban dambe, president na dambe zai zo shi ce muku duniya wasiya. Dan liti gane ga to masu kallon mu kun dai ji abinda shi ciyaman din ya faɗa, don haka sai ku garzaya ranar Monday ku saurare mu ku ga yadda za ta kasance tsakanin shi ciyaman ɗan litin da kuma ciyaman ɗan Sokoto Tambuwal din masu